Production. Haibat M Sharif. Da so nake kwana, da so nake tashi, kina raina, ke ce farin ciki na. Nima da so nake kwana, da so nake tashi, kana a raina, kai ne farin ciki na. Da so nake kwana, da so nake tashi. Soyayya mai da ce da ya kyakkyawa in na ganki sai na juya ƴaƴan bishiya ne magarya muje da ke mu sha soyayya ni a kanki ba na ƙarya ki gaba ina can baya soyayya ce asali na. Shirya muje da kai mu sha soyayya ni akan ka zana yi jinya har na fada kogin soyayya kai ne ka zamo asali na. Da so nake kwana, da so nake tashi, kina raina, ke ce farin ciki na. Nima da so nake kwana, da so nake tashi.